shi mutum ne mai girma wajen gwamnatoci don ko ya yi abin girma ɗin shi Malam Abubakar Gumi. Tsakanin 1968 zuwa 69 duk ƙasar nan ba mai ƙarfin Malam Abubakar Gumi. Dalili musamman arewa saboda ganin girman Sardauna duk inda za shi da shi yake tafiya don shi zai masa tarjaman larabci da yake Sardauna bai iya larabci ba. To sai ya zama ya ɗauki rigar Sardaunan nan duk mai girma Sardauna yana girma shi, kuma duk inda yake neman aiki in ka zo wajensa za ka samu waya kawai zai buga ci a baka aiki sai a baka, saboda girman da Sardauna yake da shi a ƙasa. To da Sardauna ya sai suka mai da idonsu duka akan Malam Abubakar Gumi din nan. To sai ya yi wata hikimar da ya yi sai ya zaɓi wasu manya-manyan sarakuna kaɗan, ya ce yana neman ganin Gawan da tare da wasu sarakuna. Gawan ce bismillah, ya ba su lokaci. Da suka je ya ce sarakuna ka kowa ya magana ku bani da kahiri, ka kowa ya magana ku bani da kahiri. A'a, sarakuna suka jin tsoro. A'a, shugaban kasa je kafiri a fili suna jin tsoro. Ko ka ji tsoron soja? Mai a soja wallahi wanda suka masu yankan harci, masu goge takalmi, masu ina da su suka shiga soja. Mai a tsoro abin tsoro? Rashin haɗin kanmu na ya samu muke zama haka. Kakku magana ku bani da kahiri. Suka je Gawan ya fito, da Gawan ya fito sai ya faɗa ga wanda faɗa. Wallahi ba wanda ya isa ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan amma yana so a zauna lafiya. Wallahi ba wanda ya isa. Mutum ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan yana so ku a zauna lafiya. Wallahi ba wanda ya isa. Yayi ta faɗa kawai don kai ba musulmi ba, mu musulmi ake mana cin mutunci. Yayi ta faɗa ga wani sai menene ya faru, kamun ya tsaye da shi yayi nisa da faɗa. Ga wani sai me ya faru, tun da kai mulkin ka mun taɓa neman kwabonka ka taimake mu don addinin mu da yake mun san addinin ka daban namu daban, mun taɓa tambayan ka. Yan uwan mu Laraba sun ji tausayi mu sun aiko mana da kuɗi, ka ƙi ka sa hannu kuɗin ya shigo, sai kadai kawo takardan a sa hannu. Kawo takarda aka sa hannu. Ga wani ce mu mulkin mu ba na addini bane, ba na kabilanci bane, na Najeriya ne. Duk wanda yake da haƙƙi yayi magana, duk wanda yake da haƙƙi yayi magana. Mulkin mu ba na kabilanci bane, ba na addini bane, ba na bangare bane, na Najeriya. Duk dan Najeriya da yake da haƙƙi kada ya shure magana. Yanzu sai ku tashi, da aka tashi sai ku ce la ilaha illallah. Ashe yanzu muna da mutumin da yafi Sardauna, ashe muna da mutumin da ya fi Sardauna cikin ji haka ne faɗa muku rashin haɗin kai na. In mun ka haɗa kai wallahi karɓar mulki mu kai, mu kafa gwamnati da jama'atu nasrul Islam. Wanga irin cin mutunci da aka yi mana, sarki ba shari'a, sarki ba ɗan sanda, sarki ba iko, wanga muna muka yarda. Da mun naɗa ɗaya daga cikin wallahi bukatun mu biya ta kai, sai sarakan suka yarda. Kowane sarki ya koma gida daga ran kadi ya buga masa a ranka dai kana lahiya, a sarki ka je gida lahiya. Na taɓa zuwa fadaka na ga abubuwa ba su da kyawu, kujeru ba kyawu abu. To nan gaba ko za mu yi bakin Laraba ko abun nunawa, ya kamata a gyara wannan. Akwai kuɗi a cikin jama'atu, a je gyara fadar sarki. Kai ana gafarta malam, kana gonarka, kana masallacinka, waye kai a Najeriya a gaban wannan mutum mai wannan irin aiki. To kamun wani lokaci ya ja hankalin dukkan soja musulmi, ya mai da shi ƙarƙashinsa. Ya ja hankalin dukkan ɗan sanda musulmi, ya mai ƙarƙashinsa. Dukkan lokacin ana kiran wuraren da gwamnoni suke yanzu inna ana kiran su sakataren lardi. Kowane sakataren lardi ya koma ƙarƙashinsa. Ya kira mutum ce wallahi bature shi ya uban gidanku amma ya yi ku kirki, shi da ya samu mulki addini ne yaka taimakawa, amma ku kun samu mulki ba ruwanku da addini, ba ruwanku da alagawa ta wani mai aka nema a wurin mu ba. Shi kenan ya samu wannan kuma gaba ɗaya ya tattare dukkan Najeriya sau koma hannunsa a wannan lokaci tsakanin 1968 zuwa 69.